duk saurayin da yake so a tashe shi karkashin tutar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam to bai kamata bai sa riga da take dauke da sunan wani makiyin manzon Allah. Ka san babu yadda za a yi kiyayya da soyayya ta lokaci guda. Kana son manzon Allah kana son makiyinsa ba zai yiwu ba. Kana son manzon Allah kana son mai adawa da addininsa, mai adawa da littafin da zo da shi ba zai yiwu ba. Sannan dukkan soyayya ya kamata akwai riba a cikin soyayyar. Lokacin da ka so wannan shahararren dan kwallon kafa ko wani tauraro na Indian film ko American film, menene riba karkashin wannan so din? A duniyance me zaka samu dan ka kaunace shi? Bai ma sani ba. Kila shi da zai ganka ma haushin ka yake ji. Yana ganin kai da irin gorilla din nan didde ne tunda kai dan Afirka ne bakin fata. Ya tsane ka. To kaga wannan shine jahilci, wato da rashin sanin ya kamata. Fatan mu ubangiji ta Allah ya shirye da samarin mu su gane wannan kuskure ne su daina. Duk saurayin da yake so a tashe shi karkashin tutar manzon Allah